Ka ɗan ban katin 100. Kati na 100? Kai, ba canji da amma dai na 200 gaskiya. Na 200 kuma. A ba gaskiya na 200 na ce zan sai an takura maka. Zan takura maka yau. Ban dai ma na 200 da ingani saboda gaskiya kamata ka sa. A baka na 200? Kai, shi ma ba canji a sun dama dai na 300 siya kawai gaba ɗaya. Na 300. A canji kuma na 300. To ban na 300, ban na 300. Ok. Kai, shi ma ba canji dama na 300 kawai ka siya ka mutu. A, na 400. Kai, zan takura maka yana da yawa gaskiya. Amma dai ban na 100, ban na 100 kawai. Shi ke nan ba. Kai, ba canji dama na 100 siya ba na 500. Ɗan kutumar uba kawai. Na uwar ka zan siya ba na 500 ba.